Allah ni ne bangaren karfi ne. Yanzu ina ga wata magana ta bangare dofi. Assalamu alaikum. Amaryar. Ya kai da wa kake ta faɗa ni? Ai abin ne gaba ɗaya ɓata mare wallahi. Wai ya zan je bakin kasuwa ni zan nuna kabilar wariyar launin fata maza. Wai maganin da muka karɓar nan. Wai ba ba shi kuɗi ba. Alhalin ni shi nake yi canji. Rabu da shi. A gaba na fa ka zo ka ɗau 1000 ka ce bari ka kai mai. Na sani. Da ya gane shayin ruwa ne wallahi. Kai hakuri mai gida kwantar da hankalin ka Kuma ya wuce zuwa. yau. Ya hanya. Allah alhamdulillah. Mai gida bari a ɗauko maka ruwa ka sha. To shi kenan kai. Wato bari ɗauko tabarma ɗaya mu ƙara ko masu kata mu wala hankalin mu kwanci. Wai wannan lemon da wannan duk nawa ne? To mai gida me yafi kwanciya hankali. Har wannan lemon fa fa. To hankali na a kwanci. Ha wallahi tallahi yanzu na san ne aure. Wallahi tallahi yanzu na san ne aure. Na rasa ma ni me na aura. Billahi Allah na rasa me na aura. Gaskiya dole ma in gode Allah. Saboda in dai mutum a rayuwa in dai zaka samu mace take son ka, take ji da kai, kuma za ta kula da dukiyarka, za ta respectin din iyayenka, to alhamdulillah ai ka gama komai. Gaskiya ne mai Dai gaskiya tsakanin da Allah akan ki ba abin da ba zan iya ba. Bari an fara shan ruwa saboda na yi kun babbaki. Amaryata. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ala si. Wone bana. Waye ne waye? Haba aboki. Ku kuwa sanin ficewar amarya. Wace yau ma ba zuwa ziyara kullum. Ala, ta gama da abincin nan. Ni ba Hausa ba fa. Amma za mu yi musu Hausa yanzu na. Ba komai. Yanzu mu je ka ciki. Zai faɗa mana yayi aure wani ya aure. Mu je ciki. Gaskiya banda tallafi ne. Gidanmu ne, gidanmu ne. Ha? Yau za mu ga wannan rayuwa. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Komai kai. Ni abokina wai kai kwana nawa da tankuna ina ne wai. Ala ba mun Muna nan ina kai. ga wani abu a nan wurin yanzu na fa. To kai kuma da kalle. Ni hako abu da na gan shi nan fa. Na shi ne da shi amarya. Amarya a siyo mata abin sha ma ai yayi. Ai mala na ga wani abu black. Okay, jarkar nan kananzir na sa aka siyo mana saboda zamu zuba. Sorry ba, na mu ta ba mi kai sa madam ba. Madam sonu shi. Ai gajiya. Suna na lafiya. Mutum na Allah. Gaskiya. Ai sefa Allah kai ya wuri mai tsaf. Gaskiya. Madam, ai fine ba. Suna da sosai. Irin takalin zuwa. Idan mun yi aure za mu koma kauye na wasan da kasoye, kasan garin mu da kasoye ba, kasan garin mu da kasoye. Kai dan na kaso ni ma dan na kaso ne ai. Buro ba shi muna garin mu haka ne ana yi ba shi gana. Kai matsala ta da kai ga ba ka da mas. Kada muna Ina uwar gidan ne magana. muna tuya mun tarar da kasawa. Uwar gida ke magana. To ana zancen doya yake zankali ga zikin komai da komai. Madam. Wacce ka sani tsakanin Nan ba bayanan ku bane waka. wacce ka sani Ba garin mu wani na. wacce ka sani Kai ni fa da ka gaji. Wannan bai Allah ba abin da ba zan iya ba. Kai ba ladi ba. Kana ganin mun saba tun ana yara. Wallahi sai mu rubu akan. Waka ta mai da ranan ai ita uwar gida ita ma uwar gida ita ba. Alhamdulillah. Uwar gidan banza uwar gidan mu. Wannan bai Allah. Kai na gode abu. shawara ake badawa da kyau kai Na gode abokina. Na gode aure haka abokina. ake yi ba a wani abu in ka je ya aure sai aure wani rana abokin ka ya baka shawara Kai kana wuce gona da iri. Kana wuce gona da iri. Kun gani? Kwarai kuwa. Ba abin da ta iya rayuwa. Kaga ba ta iya tuba, ba ta iya miya ba, ba ta iya koko ba. Ba abin da ita ma. amma ka aura Pizza nan duk ba iya. amma ka aura an san miji a gurin daurin aure an san cewa Kai ba abin da na mata ba ta iya komai ma mai Allah nan. Stop. Yi sa ma ni tsakan da Allah din da Allah sa ni na da uku ta na auro ki ni shike nan komai. Asiri na albe. Wallahi ta lai tunda ne ba mu dauka shawara Wannan mata ya ce. na gode. tunda ba dauka shawara Abokina yanzu ne na san na ya aure. yabanta zaka rika yi ta uwar gida ai kuma tana da nata Bai Allah na jawo ba ta iya komai ba. Komai yabanta zaka rika yi Yabo wancan auren ma da kai ai mu muka zo mu ne nan abokanka mu an gwaye muka zo muka abin nan bayan na da kata idan aka ce aka hada da amarya ga wani gida kuwa dole za a ce ai akwai hadin kai mai gida kai ne hadin kai ka zo wayan na abokan nawa da diyare ne ba wani hutsa cikin abin da zo suna zuwa ka a ga daga abin da ka yi ba ruwan da ya ba shi ni wallahi man to man da kike kike mata yarinya sa babata wallahi sa babata ta ka maka kai wallahi Sannan ku bukaken mu na kai.
ina jin ku duk abin da kuke. Madam, you are welcome. Madam, Ina jin ku duk abin da kuke. Ku tashi ku fice min da kai. Ya guri. Ina jin babu wani Dama magana da kike babu wani karfe mun baki babban mu na. sai to shi kike kowa ma sai to Tashi ku fice min da kai. ni ce ne ba iya kowa ba sai to kowa ba sai to mun yi laifi kuma ina za ku munafukai ina za ku ayi hakuri ba mun yi inda za laifi ku ba inda za ku ba shi ne ba iya kowa ba sai to da ka karfe mun baki babu inda za ku sai ne ba sai na dawo mu sai ne ba duk inda za kowa ba sai to ku ba ba sai to inda za ku in je za ka je ka muje inda za ka Allah kirba mun baki mu na to zo nan da mana babban munafuka sun sa ya ba bacin nama na kuke yi an ci da shi mu yi amfanin haka mu yi amfanin bari ina da ya ki zama amarya tsakani da Allah ni ce fa gaba da nake so da ka san da haka kuke in ka san da haka kuke kuke munafiki bari baki karan da babu inda za yi na take da Allah kirba mun baki ba ki na saurare ni mana ki saurare ni ba na mana son munafiki ya ki saurare ni mana nace baki iya ya kowa za ba ku kike zauna tauke Allah sai ruwa wani baki kin yi ni ce ne kike tauke kawai ni ce ne kike tauke